je yayi digiri biyu a lokaci guda, ni dai gare shi na fara gani. Digiri biyu lokaci guda, lisans biyu lokaci guda, da ta lugar larabci da kuma Qur'ani lokaci guda, ya bige shekara 3-4, ya dawo lokacin nan da aka zo ana bada amfani a Nyamai, kuma muna gani yadda abubuwan suke kwararo muna hatta nan. Yanzu haka akwai karatuttukan shi da ya aiko mini wanda suna nan zan bada muryar adar, wanda duk suke bukata, tafsiran shi da muhadarorin shi da hudubobin shi suna nan gare ni, wanda duk suke bukata sai su je, wanda muke tare su zo guri na su karba, wanda kuma ba mu su kila muna da wahala haduwa, su je muryar adar sai su karba. Allah ya kara ma malam fadin rai, ya kuma kara ma rayuwa albarka, kuma ya sa ma al'amarin da ake albarka, Allah ya sa a cikin mizani, kuma Allah ya sa al'umma su amfana da shi. Muna tare da malam daga yau har zuwa ranar Juma'a insha Allah ta'ala, kamar yadda dai aka gani haka kullum bayan la'asar za a yi karatu nan na maza, sai a gaya ma 'yan uwa mata su kuma za a yi musu karatu da safe karfe 10:30 a can masallacin Idi na yamma na CJ Turwa, shi ma kullum da safe karfe 10 za a yi ma mata karatu, in Allah ya yarda. Allah ya muna muwafaka. Malam jazakumullahu khairan, bismillah. Sai a ɗauko tablo, a ɗauko shi a kawo shi kusa da nan da sai aiki sai da shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci, tare da ƙara jinjinawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma salati ga manzon tsira, manzon rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi